أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم يا uwa musulmi. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine farkon da batta da fari kuma shine ƙarshen da batta da iyaka. Wannan cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayukanmu zuwa ga wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, wanda ya yi daidai da ranar maulidin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Idan mai sauraron mu zai tina dangane da tarihin musulunci, a shekara ta 2 bayan hijira, a irin wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ya faranta zuciyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalansa da samun haihuwar jika na farko, wanda Allah ta'ala ya sa masa suna Al-Hassan. Wannan mai tambaya zai tambaya, ta yaya Ubangiji ya sa masa suna? Alhali bisa al'ada in an yi aihuwa iyaye su suke sa ma yaro suna. Sai in baka amsa da cewa girman Imam Hassan al-Mujtaba da matsayinsa a gurin Allah ne ya kai shi ga samun wannan daraja. Ya zo a ruwaya cewa bayan haifar shi Imam Hassan al-Mujtaba, ranar 3 da haihuwar shi, Imam Ali alaihi salam ya tambayi mai ɗakinsa Siddiqa al-Tahira na Fatimatu Zahra cewa wanne suna kika ambace shi da shi, ma'ana wanne suna kika sanya ma wannan jaririn. Sai ta ce masa, ya amirul mu'minina, ban zan rigaye ka sa masa suna ba. In kana nan ni ba zan yi gaggawar sa masa suna ba, kai ne ka fi ni cancanta da sa masa suna. Shikenan sai Imam Ali alaihi salam ya fito, bayan ya je ya gaida ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa Imam Ali, ya amirul mu'minin, wanda suna ka kira jaririn naka da shi ne? Sai ce, ya Rasulullah, ban zam kana nan zan iya rigayar ka wajen sa masa suna ba, kai ne mafi cancanta da sa masa suna fiye da ni. Sai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, to ni ma ba zan rigayi Ubangiji wajen sa masa suna ba. Yin wannan ke da wuya, sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko, ya ce wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, Ubangiji yana gaishe ka, kuma yana gaida Ali da Fadima, sannan ya ce ka ambaci wannan yaro da sunan ɗan gidan annabi Haruna alaihi salam, Shibir. Sai ma'aiki ya ce wa mala'ika Jibrilu da harshen Larabci, ma'ana ina neman alfarmar ame da sunan da Larabci ba da Imraniyanci ba. Sai ya ce Al-Hassan. Sai zama wannan suna da aka sa wa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam na Al-Hassan wahayi ne ilahi, zaɓi ne na Allah Ubangiji ne ya zaɓa masa wannan suna.
dangane da nasabar Imam Hassan al-Mujtaba ba bukatan wani sai na yi doguwar magana. Kowa ya san mahaifinsa shine Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, kakansa shine Sayyidina Abi Talib, baban kakansa shine Sayyidina Abdul Muttalib, mahaifinsa shine sarkin muminai wanda ya taimaki wannan addinin da takwabin shi. Kakansa shine mu'minul Quraysh Sayyidina Abi Talib, wannan da har duniyar sunna da suke nuna adawa gare shi suka tabbatar da cewa ba wani mutum da ya so annabi ya karfafe shi ya bashi agaji kamar sa. Ta fuskacin mahaifiyar Imam Hassan al-Mujtaba sananniya ce ga duniya baki daya, ita ce Siddiqa Tahira na Fatimatu Zahra salamullah alaiha. Mahaifinta shine annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. An haife shi shekara ta 2 bayan hijira, ya rayu da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekaru 7 da watanni ko shekaru 8 bisa sabanin ruwaya ta malaman tarihi. Imam Hassan al-Mujtaba ya taso ne a hannun ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi ya bashi kulawa, kuma daga ma'aiki ya samu tarbiyyar da ya samu na ilimi da ladabi da kyautata alaka da mu'amala da jama'a. Imam Hassan ya rayu tare da mahaifinsa har tsawon shekaru 38 bayan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi wafati yana da shekara 8 ko 7. Mahaifinsa Imam Ali alaihi salam ya karɓi jagorancin al'umman musulmi tsawon shekaru 30. Bayan wafatin mahaifinsa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya zama jagoran al'umman musulmi a mafi yawan ruwaya tsawon shekaru 10. Idan ka haɗa shekaru 58 kenan ko 57. Imam Hassan al-Mujtaba ya yi shahada ta dalilin guba da Muawiya dan Abu Sufyanu ya haɗa baki da matarsa Ja'ada ta sa masa a abinci ya ci. Imam Hassan al-Mujtaba ya yi gwagwarmaya daban-daban, ya fuskanci ƙalubale kala daban-daban. Daga cikin ƙalubalen da ya fuskanta shine juya bayan al'umman musulmi bayan wafati Imam Ali alaihi salam. Wannan juya masa baya da suka yi shi ya wajabta masa yarda da sulhun da aka yi tsakaninsa da Muawiya dan Abu Sufyan. Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance shi. Imam Hassan al-Mujtaba ya yi shahada a garin Madina, ya yi wasici da a bisne shi kusa da kabarin kakansa annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan shirya shi da kintsa shi da yunkurin bisne shi daura da kakansa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ummul mu'minin Aisha ta haɗo rindina ta ce bata yarda a bisne Imam Hassan alaihi salam a kusa da kakansa manzon Allah ba. Wannan ya haifar da rikici da rigima, abin da ya kai har da matakin harbe-harbe. Rindina ko in ce jama'an da ummul mu'minin Aisha ta fito da su sun buɗe wa gawar Imam Hassan al-Mujtaba wuta da harbi da kibiya, ta yadda yana cikin likafani akan makara, jini yana jika likafaninsa. Daga ƙarshe Imam Hussein alaihi salam ya zartar da wasiyarsa cewa in an yi yunkurin binne shi abin ya zama zai zama mummunar fitina, to a je Baqi'a a binne shi. An binne Imam Hassan alaihi salam a Baqi'a da ke Madina bayan wafatinsa shekara ta 40 bayan hijira. Amincin Allah ya tabbata ga Imam Hassan al-Mujtaba ran da aka haife shi, ranar da ya shahada da ranar da zai tashi domin ya cece mu. Muna ta al'ummar musulmin duniya murna da zagayewar ranar maulidin imami na 2 Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi
الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والآن أعدائهم.